Habibi? Na'am. Yau kaɗaici nake ji. Don Allah ka dawo da wuri. Da kuwa ina so na biya ta gurin mama ne. Zan je na gaishe ta. Shi ne kuma ba za ka je da ni ba? Ni ma na gaishe ta? Ki haƙuri, za mu je bayan kwana biyu insha Allah. Tom Habibi, in za ka dawo ni dai ka siya min chocolate don Allah. Tam, zan zo da shi insha Allah. Na yi kewarka sosai. Ni ma haka. Ina son ka Habibi. Ina son ki. Allah miki albarka. Amin.